sai kaga kowa a duniyan nan kuɗi yake so. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. Bismillah sarki na mai dare da rana, taimake ni tabara na rera waƙar kar na yi barna. In har na rera ta zaga birni da ƙauyuka na, ka sa kowa ya ji daɗi ya ringa min addu'a ta ƙauna. Ni ga farin ciki na addu'ar taku ne nake so. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. Rayuwa ba tabbas ni zan so mu ba a sannu sannu, kai me neman aure ka bincika ban da ruwan idanu. Dan matan zamani halinsu ba a gani a hannu, sai ɗaukar wanka su shafa gazar jikin idanu. Ga ɗan gida yana so, su kuma mai kuɗi suke so. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. Wani ɗanyen aiki da yau muke yi a rayuwarmu, wai sai kaga ɗan uwa da ɗan uwa ne suke ta gaba. Ƙarshen zamani mata na maɗigo kudu ba, wasu kuma samarin sun ɗau luwaɗi ado don hauka. Wai dan kuɗi suke yi, mai kwaɗayi wuta take so. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, Wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. mai nazari na auna yanzu mun rage zumunta. Ilimi ya yi karanci akan kuɗi yau muke ta gasa. Kowa buri ne ya danna wanda yake a ƙasansa. Masu abin alkhairi a yanzu su ne ake ta cuta. Yan garkuwar mutane a ƙasa ta kuɗi suke so. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. Jama'a na ƙasa ta a yanzu ku ne nake kiran ya. Daga mun saki reshe muna gani mun ka kama ganye. Murin gaban alkhairin da za a shaide mutum a raye. To a dare har rana manan ka kyauta gurin iyaye. Don addu'ar iyaye gun wanka ta girma soso. Rayuwa na hanga ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so. Rayuwa na hanga Ban san me take nufi ba, wai sai kaga kowa a duniyar nan kuɗi yake so.